Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara yin gagarumar barazana ga ƙasar Iran. Donald Trump dai da kuka sani ya ƙara yin wata gagarumar barazana ga ƙasar Iran. Wanda aka gan shi a yammacin yau ya wallafa wani rubutu da yake bayyana cewa muddin fa ƙasar Iran ba ta sake ta zo kan teburin sulhu ba kuma ta amince da buƙatun ƙasar Iran, to fa zai tarwatsa ilahirin cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar Iran, gadojin ƙasar da ma dukkan abubuwan da suke amfani. The same dai irin gargaɗi da barazanar da ya yi a wancan karo bai yi nasara ba, ita ce dai ya ƙara yin ta a karo na biyu, wanda ya yi wannan rubutu ne bayan ƙasar Iran ta ƙara sanar da rufe Strait of Hormuz ba shiga babu fita, ta ce ba za ta buɗe ba har sai ƙasar Amurka ta cire naval blockade ɗin da ta yi a port ɗin ƙasar Iran, wanda wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka shi ne mataki da ya dace dama a ce ta ɗauka, domin kuwa sakwa-sakwa da ƙasar Iran ta fara yi da kuma ƙoƙarin bin ƙa'idoji da aka sharɗanta na yin wannan sulhu, sai kawai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki wannan a matsayin sun riga sun yi laushi ne, yanzu fa dukkan abin da ya ga dama ya faɗi a kansu ko kuma dukkan buƙatar da ya zo musu da ita, to fa kawai za su karɓa. Ya zo ya faɗi abubuwa da dama kala-kala ya wallafa su a shafukan shi na sada zumunta, wanda ya ce ƙasar Iran ce ta ce ta amince da waɗannan abubuwan, kama daga cewa wai ta rusa program ɗinta na makamashin nukiliya, sannan tataccen uranium ɗinta ma ta ce za ta ba wa ƙasar Amurka ta tafi da shi ƙasarta. Ya rinƙa wallafa labarai waɗanda kai ka ce an riga an zauna ne an cimma yarjejeniya a waɗannan tattaunawa da aka yi. Ashe shugaban ƙasar Amurka shi ne ya shirya waɗannan labarai da kanshi, ya zo ya watsa su a duniya, wanda daga baya ƙasar Iran ta zo ta ƙaryata ilahirin waɗannan labarai. Ta ce gabaki ɗaya fa abubuwan da Donald Trump ya faɗi ba gaskiya ba ne, wanda daɗin daɗawa ya ce wannan naval blockade ɗin fa da ya yi babu lokacin cire shi, wai har sai an ƙara komawa teburin sulhu, ƙasar Iran ta amince da ilahirin buƙatun ƙasar Iran, sannan sai ya cire wannan naval blockade ɗin. Amma yanzu ko da ƙasar Iran duka sharɗan da aka gindaya mata ita ma ta gindaya kafin a kai ga yin wannan sulhu ta cika su, to naval blockade yana nan. Wato ma'ana ƙasar Iran fa ta buɗe Strait of Hormuz da farko ne, wanda wannan buɗewan bai gaza awa 24 ba ta dawo ta rufe shi, da niyyar ta cika alƙawarin da aka ɗauka na za a dakatar da kai hare-hare wa ƙasar Lebanon dakarun na Hezbollah, wanda dama already ƙasar Iran ta yi alƙawarin cewa ba za ta taɓa kware ma Hezbollah baya ba, tana tare da su ɗari bisa ɗari, ba za ta bar su a gefe ba. A don haka ne a cikin yarjejeniyar da aka yi na za a dakatar da kai hare-hare a ƙasar Lebanon, shi ne ƙasar Iran ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, wanda kuma ta cika wannan umarni ta buɗe shi. Shi kuma Donald Trump ganin haka kawai sai fito ya ci gaba da waɗannan maganganu cike da alfahari da gadara da taƙama yana watsa su a faɗin duniya, wanda kamar raini ne da ƙasƙanci wa ƙasar Iran, wanda hakan ya sa ƙasar Iran daga baya ta ce to tunda ta cika wannan alƙawari na buɗe Strait of Hormuz, to shi ma wannan naval blockade ɗin da ya yi ya tattara ina shi ya kama gaban shi, sannan kuma sai a je kan teburin sulhu. Domin idan ƙasar Amurka tana da wannan naval blockade ɗin, kamar irin barazana ce ko tirsasawa, dukkan wani abu da ƙasar Iran ta amince da shi zai zama kamar tirsasa ta aka yi ba ta amince. Shi ne ta ce mataki na farko shi ne a cire naval blockade ɗin nan. Shi ne za ta je ƙasar Pakistan a ci gaba da tattaunawa, wanda shi kuma ya ƙi jin wannan magana, ya ce ba zai cire ba. Ƙasar Iran ko sai ta yi sai ta activating ɗin sojojinta, ta sa suka rufe Strait of Hormuz yanzu Strait of Hormuz yana rufe. Donald Trump ya fito ya yi wannan dogon rubutun, ya ce wai ƙasar Iran ta karya dokar ceasefire, domin kuwa ta harba bindigogi wa wasu jirage da suka zo wucewa, kamar ina ganin da kwai jirgin ƙasar Faransa da kuma jirgin ƙasar Indiya, wanda ƙasar Iran waɗannan jirage bayan ta sanar da cewa ta rufe wannan hanya suka zo za su ƙetare, ta yi communication da su, ta ba su umarni su juya, suka so su ɗan yi gaddama, wanda Navy ɗin ƙasar Iran suka buɗe musu wuta, amma dai babu wani abu da ya faru na ƙonewar jirgi ko mutuwar sojoji, wanda suka juya, wanda wannan abu da ya faru ya ƙara tabbatar da sauran ƙasashen duniya fa Strait of Hormuz yanzu a rufe yake, babu shiga babu fita, wanda shine Donald Trump ya ayyana wannan wai abin da ƙasar Iran ta yi a matsayin a karya dokar ceasefire, wanda ya ce duk da ta yi wannan abu za a ci gaba da yunƙuri na tattaunawa a gabatun sulhu, kuma delegate ɗin ƙasar Amurka za su tafi Pakistan a gobe Monday kenan da yammaci, wanda yana fata ƙasar Iran ta amince da waɗannan yarjejeniyoyi da za a yi a wannan zama,
wanda ya ce muddin fa bata amince ba to zai bambame ƙasar Iran, zai rusa cibiyoyin makamashin nukiliya, zai rusa cibiyoyin wutar lantarki, zai rusa gadoji, zai blowing up ɗin a ƙasar Iran, wanda wannan shine gargaɗin da shi Donald Trump ya yi. Ita kuma ƙasar Iran ta ce to da yiwuwar ma ba lallai bane ta tura ma mukarrabanta zuwa ƙasar Pakistan. Kawo ya zuwa yanzu da nake baku wannan labari dai ƙasar Iran ta doge akan cewa muddin ba a cire naval blockade ba, babu ma maganar ta je ƙasar Pakistan a tattauna kawo ya zuwa yanzu. Ban sani ba da Allah ko zuwa dare ko kuma zuwa wayewar gari ƙasar Iran ta canza ra'ayi ta je a wannan teburin sulhu, amma kawo ya zuwa yanzu ta ce matakin ma zuwa a wannan tattaunawar shine sai fa an cire naval blockade. Idan ba a cire ba babu batun ta tura makarrabanta a je a tattauna a ƙasar Pakistan, wanda shi kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce abin da aka kasa yi ma ƙasar Iran shekaru 45 shugabannin ƙasar Amurka suna tarara gefe shi fa zai aikata shi a wannan karo, wanda ya ce ya tashi daga Mr. Nice Guy. Wannan shine karo na farko na ƙarshe da damar da zai ba wa ƙasar Iran ta amince da batun sulhu ko kuma dai ta fuskanci hukuma daga gare shi. Ƙasar Iran kuma tuni ta riga ta ja layi ta ce ba ma bu wannan magana, wanda matakin da ta ɗauka ma na cewa ɗin ba za ta je ba ya nuna cewa ko me zai yi a shirye suke a ci gaba da fafata wannan yaƙi. Donald Trump yana cikin tsaka mai wuya, abin da yake faɗi zai yi gashi nan dai ya zama tamkar wani gidan jarida wanda ko da yaushe da safe ya wallafa labari an jima a canza. Mu kanmu da muke kawo muku labaran wasu sai su kasa fahimtar wasu abubuwa da muke faɗi bisa irin yadda yake maganganu ya canza. Yanzu nan zai zo ya wallafa labari, yanzu nan zai zo ya canza labarin nan. A labarin da ya wallafa fa ya cire JD Vance mataimakin shi a cikin waɗanda za su zo ƙasar Pakistan a tattauna, amma kuma kawo ya zuwa yanzu da nake muku wannan labarai still kuma an zo an ƙara including ɗin shi a cikin waɗannan. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump yake yi kenan, da al'amura suke rikice mai, duniya ma take mamaki wannan wani irin shugaban ƙasa ne. Shi magana ma ƙwaya ɗaya bai da ita, ya faɗi gaskiya baya faɗi, ya magana yanzu nan a rana zai iya wallafa labari sama da guda 5, duk ku zo ku raja akan wannan labaran, an jima kaɗan ya zo ya yi wani labarin da zai shafi ilahirin labarai guda 5 da ya bayar a baya. Haka ya kasance. Wannan shine matakin da ake ciki game da zuwa a Pakistan a yi tattaunawa a gobe a Litinin. Su kuwa sauran shugabannin duniya Faransa a ɓace yake, musamman shugaban ƙasar Spain da shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva da sauran manyan ƙasashen duniya fa an yi wani gagarumin taro a ƙasar Spain a Barcelona, kai ciki har da ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka wanda shi ma ya halarci wannan taro. Wannan taro an tara jigajigan ƙasashen duniya da suka taru suka yi kacce-kacce da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, suka ce ba za su amince da irin wannan salo da ya ɗauka ba. Musamman shugaban ƙasar Brazil ran shi ya ɓaci, ya ɗau zafi sosai, ya yi maganganu na caccaka da nuna ɓacin ran shi akan salon da ƙasar Amurka ta ɗauka, ta mai da kanta kamar wata ita ce 'yar sandan duniya, sai abin da ta ga dama za ka yi, sai abin da ta ga dama za ta hana ka, wanda ya ce sam ba sa goyon bayan irin wannan tsarin. Ba yadda za a ce ƙasar Amurka ta dinga imposing ɗin muradanta akan ƙasashe waɗanda wannan ƙasashe ne masu 'yancin kansu. Haka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama kawai ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya, ita take kawo sharaɗi, ita take hana sharaɗi. Sannan ta ce ta kori wani a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ta kawo wani, wanda ya ce wannan duk ba huruminta ba ne. Saboda haka sam ba za su amince da irin wannan tsari ba. Yau shugaban ƙasar Amurka in ya ga dama ya je ya faɗa ma wacce ƙasa da yaƙi, ya kama wancan shugaban ƙasa, ya je ya tare wata ƙasa, wannan ba daidai ba ne. Har ma ya kawo misali da abin da ya ma ƙasar Iran na blockade, ya ce wannan ba daidai ba ne. Da kuma abin da ya ma ƙasar Cuba a yanzu, wanda suka ce idan suka zura idanu fa irin haka na ci gaba da faruwa. To duka waɗannan abubuwa sannan a hankali zai fara zuwa ire-iren ƙasashensu, saboda haka ba za su taɓa amincewa da irin wannan tsari ba. Ya faɗi maganganu masu zafi akan salo da tsarin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na son zuciya da raina dokokin duniya. Haka zalika ɗaya daga cikin sanatocin Amurka Chris Murphy shi ma fa ya caccaki shugaban ƙasarsu, ya faɗi maganganu masu zafi a kansa, wanda ya ce siyasar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba siyasa ba ce mai ɓullewa, siyasa ce ta rikita duniya, ta tonin ɗin Muslim against Christianity, ta tonin ɗin 'yan ƙasa akan 'yan ƙasa. Ya ce ga wata hukuma da ya zo ya kafa a ƙasar wacce take kare muradunsa, wato ICE, wanda suke bi suna korar waɗanda baƙin haure ko kuma ma dai waɗanda an riga an ba su izinin zama a ƙasar, ana musguna musu. Wanda ya ce ilahirin tsare-tsaren da shugaban ƙasar Amurka ya zo da su ba tsare-tsare ba ne masu ɓullewa, tsare-tsare ne da suke cin karo da muradan duniya da muradan ƙasar Amurka. Yana ganin cewa irin wannan tsari
ba abin a zira idanu ba ne a bar shi ya ci gaba da cin karen shi babu babbaka. Wannan fa daga cikin gida kenan, wato Turawa wannan karon fa sun ba wa ƙasar Amurka mamaki, sun ba wa Donald Trump mamaki, matuƙar mamaki. Maganar kuma irin su ƙasar Faransa, irin su ƙasar Ingila, irin su sauran ƙasashe, su ma tuni sun riga sun koma gefe sun zira ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ido bisa abubuwan da yake yi na kama karya da cin zarafin mutane babu gaira babu dalili, da kuma ɗaukar doka a hannu akan abin da bai kai a yi irin waɗannan matakai ba. Wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kallo, saboda sun gane cewa fa yadda yake ma waɗannan ƙasashen Larabawa da ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba iya kansa zai tsaya ba. Kwanaki an ga yadda ya ƙoƙarin ƙwace Greenland, wanda har ta kai ga sai da aka fara tunanin a tura sojoji waɗanda za su dakatar da shi, wanda ba a kai ga a kammala waɗannan matsatsalin ba ne wannan rigima ta zo ta ɓarke a Gabas ta Tsakiya. Amma da rikici ne yake ƙoƙarin ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ƙungiyar NATO a ƙoƙarin shi na ƙwatar Greenland, wanda da ya buƙaci ma a siyan ma da Amurka wannan yanki ne, da ƙarshe fara barazanar zai ƙwata da ƙarfi. Wanda Greenland an sani mallakin Denmark ne, wanda a yanzu haka ba su manta da su ƙungiyoyin da suke cikin NATO, ƙasashen da ke cikin NATO ba su manta da wannan barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ba, wanda sun san bayan ya kammala yin nasara akan ire-iren waɗannan ƙasashe da ya zo yana musu barazana, yadda ya a Venezuela, ya zo Iran, yake so ya tsallaka Cuba, to da ya gama wannan wata izza za ta shiga jikin shi zai ga to bari ya koma ya faɗa da ƙungiyar NATO ya ƙwaci Greenland, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka hanga suka gane cewa fa wannan mutumin ba abin a zira mai ido ba ne, zai iya ba wa duniya mamaki. Ina ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka juya masa baya, suka ƙyale shi yake fafata wannan yaƙi, wanda na tabbatar a ransu ƙila fata suke ma ya rashin nasara akan ƙasar Iran. Ita kuwa ɓangaren ƙasar Iran, ita ma dai Turawa ta riga ta kai ta bango, yanzu dai abubuwa biyu ne rage kacal su faru. Gobe idan ƙasar Iran bata je Pakistan ba, deadline ɗin wannan yarjejeniya dama na ceasefire zai ƙare ne a ranar Laraba 22 ga wannan wata na April, wanda shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce zai cika alƙawarinsa na bambame ƙasar Iran. Yanzu dai za mu zira ido mu ga me zai faru zuwa daren yau zuwa wayewar gari, wani response ƙasar Iran za ta yi game da yanke shawarar zuwan ko rashin zuwan, domin su dai wakilan ƙasar Amurka a gobe ne za su sauka a ƙasar Pakistan. Ita ko ƙasar Iran dama ta faɗi matsayinta cewa ba fa ma za ta tura makarrabanta ba muddin ba a cire naval blockade ba. Shugaban ƙasar Amurka kuma babu maganar ma cire naval blockade. Me zai faru za mu gani bayan abubuwa sun faru daga daren yau zuwa safiya, zuwa kuma response da za mu ji daga ƙasar Iran. Idan yarjejeniya ba ta yiwu ba, to fa ranar Laraba deadline zai ƙare, ceasefire zai ƙare, yaƙi zai ci gaba ne ko za a biyo ta hanya ne domin kawo ƙarshen wannan fitina. Wannan dai shine halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.